Hamisu Breaker a wajen Dina masoya kamar su haɗe shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'a barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka. Ku danna subscribe sai nan ku danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da kallon bidiyoyin da zamu daura. Wannan shahararren mawaƙin nan wanda kuka sani da Hamisu Breaker ya je wani gurin Dina wanda masoya suke ta haɓaka, ana ta ɗaukan hoto, ana ta selfie da shi, wanda za mu nuna muku bidiyon a yanzu. Farin jinin da ya yi a bidiyon yana da ban mamaki, wanda mutane suna ta ɗaukan selfie domin kowa yana so a ce ya ga Hamisu Breaker ko kuma sun ɗau hoto da Hamisu Breaker. Wanda za mu nuna muku bidiyon yanzu insha Allah. Barkan ku da gama kallon wancan bidiyon, ku danna mana subscribe sai nan ku danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu na wannan tasha tamu. Mun gode.